Hello? Wallahi dama kati nake son ka tura min zan subscription ba. Wallahi bani da data. MTN ba na 15. Okay to shikenan. Hello? Ina jin ka. 38 95 86 79 53 87. Okay. Kakkare na man wayo mana kakka dauke ni ban san abin da nake. Yaushe zaka tura min katin da aka yi amfani da shi? Kakkare na min wayo mana. Ya zaka ce min ba amfani da shi ba gashi na sa kati sun gwada ma an amfani da shi. Naji nayi hakuri turo min wani naji nayi hakuri. Ina jiran ka. Okay ta. Hello? Ina ji. 94 34 75 17 81. Okay? Malam, bani katina. Ka bani katina da kasata. Ya za ka nuna min kai kurma ne? Ka bani katina yanzu da ka dauka ka bani. Za ka bude baki kai magana koko. Bani katina nace. Shiga. Malam in za ka bude baki kai magana kai. Ya za ka nuna min kai kurma ne? Ya me ya faru ne? Kati aka turo ma ashe yana kusa da ni ya kwashi lambobin. Kai yanzu ka rasa wadda za ka yi fada da ita ko ka cuce ta sai mace ga gashin ka ga hankalinka kai kana kai. Wala ba na sace mata.